yawa ba su ba taɓa ganin komai ba sai idanunsa da hannunsa, ba su ji maganarsu ba. Mutanen nan tsakaninsa da shi gani suke kamar dodo, babu sakewa, babu kusancewa, babu wani ƙarfin hali da zai kawo wani abu na raini. To a cikinsu sai zama akwai kuma wanda ke shi na cikin gida ne, zai shiga ya gan shi babu rauni a kansa, da hula su yi wasa su yi dariya, wataƙila ma a sha ti tare, a ci abinci tare. Yana cikin, ya samu wani shimfiɗar da wannan wato.